so koyaushe ka tashi neman aure ka nemi matar da za ka samu natsuwa da ita. Ina natsuwa ga matar da kana magana tana magana? Ina natsuwa ga matar da ranka zai ɓaci ka yi mata magana ba za ta ce ka yi haƙuri ba? Ina natsuwa ga matar da za ka ce kin yi kaza ita ma ta ce ma ka yi kaza? Ba natsuwa ake nema. Duk wanda ya ɗauki maganan aure a matsayin kayan fashion to zai ɗanɗana kudarsa. Allahu Akbar. Ita rayuwa daidai ruwa daidai gari. Ka dubi wacce za ku zauna ko kuskure ta za ta ce kai haƙuri ba zan sake ba insha Allah. Amma wata da za ta yi laifin kamata magana ta yi sati ma ba ta magana da kai, to wace tsiyakin zai tsinana maka? Babu. Ka kiyaye wannan. Shi aure abin da ake bukata natsuwa. Ka shiga damuwa daga waje ta zo ta danne ka ta ce kai haƙuri, kwantar da hankalinka insha Allah wata rana sai labari. Wannan